nai roƙonka Allahu kai min baiwar waƙar habibi, ko da yaushe ina beginsa, duka inda na je ya akwai shi a raina. Mai sanda bai yi hasara ba, mai gilda bai gama wahala ba, dan ya zamto abokin shaidan. Dama in ganni a raudarsa Rasulullah, zan so in je ni garin Makka, in yi ziyarar ɗaha habibi, in je Makka har da madinarsa, in yi ziyarar ƙasa mai tsarki, wadda cikinta komai lada ne. In na yi kuka yawancin zunubai, in dawo kamar jariri, alfarmar sayyada faɗi, mama gun Hassan da Husainu, jikoki gurin mai daraja Rasulullah. Wai ne ni cikin duniyar ma, bayan san habibi za mu yo, shi ne hanyar shiga aljanna Rasulullah. La ilaha illallah Allah, sayyidina Rasul habibi, sayyidina Rasul imami, sayyidina nur al-qalbi, sayyidina Abu al-Wasim, sayyidina Rasulallahi Rasulullah. Allah la ilaha illa